katukan mabalwa to Allah bai ba shi ikon zuwa ba saboda wani dalili, amma muna tare da wakilan shi, akwai sakatare da kungiya ga kuma liman admin na katsina members ga kuma sako ya bada a shafa naira 20,000 ya ce kuma da Allah a bada hakuri irin su ana zamannin kudu irin su wamboyi irin su dakta irin su siya masu sarkin yaƙi su alhaji siya cps duk dai wanda aka gaya mu cewa zai zo da Allah ya ce a bada hakuri a bada uzuri wanda uzuri ya rike shi haka da Allah yana ba kowa hakuri kuma ne mu kowa fata alheri da ke wannan gida ga kuma sako na naira 20,000 ya bada a ba a shafa sarkin ga shi yanzu shi katukan mabalwa ga shi ni su adamin na garin kadana jamilin kullu zan ba a shafa to kuma ba maka tuka ga awalu ga dan kawai duk dai na sauran maroka sun ce dai to sun ci bashi ce wani in ji awalu fanka to ga sako dai ya zo hannun a shafa kamar da kuke gani to wakili sakatare Hamisu Musa na rinka dina ya ba da 2,000 a madadin babu katukan mabalwa wakili muna godiya to mu girma cewa katukan mabalwa ba Hamidu ba Hamidu sako ya ce ma na gode Allah shi ara lafiya Allah shi kan mahaifa ina godiya katukan mabalwa na gode to ga kuma ƙorafi daga ƙungiya ta gidan dambe ta yi ƙorafi ta sai makaɗa guda biyu ne akwai ashafa akwai Sanusi Alale to shi na Sanusi Alale ya kamata ba maka gan shi sannan kuma su ma yi tuttuka sunan tsaye-tsaye dai ga Ɗanladi ga Ali Ramos duk dai ga sunan sa Aminu ga kuma Lafuri to duk dai suna gaishe ga kuma su ma suna tare da kai insha Allah.
kyauta Allah shi ƙara arziki Allah ya ƙara basira yawa kuma ya ba shi kuɗi ya hawo mashin Allah shi ƙara mai arzikin ka dakta Allah shi ƙara basira yawa ciyama kana ba ta lokaci ina ta shagiyar mota ina kuma da baros me zahira ka shirya dogo mai bola ka shirya me zahira ka shirya dogo mai bola ka shirya corona virus ta shagiyar mota corona virus hey baba bola hey baba yi kai baba bola ayi ta kare wallahi ba ka ba za ka ba ba ga da banan shaga jami'in banki shaga jami'in banki dan baba ne bola shaga jami'in banki dan baba ne bola ku gaba duka su yan babban nan wanda suke babban nan kowa yana cikin wannan mota kada ku gaba wanda zai wadi ya wadi ya dauki ban sa gaba shaga jami'in banki shi ne mai bakin wando mai kuma sai shaga yi wala wallahi wanda ya zuga zai samu a wata wanda la ilaha illallah la ilaha illallah kada bazan ba mai wala shaga jami'in banki ba mai wala shaga jami'in banki ba mai wala shaga jami'in banki ba mai wala shaga jami'in banki